Hukumar Hisba a nan jihar Kano ta kama wani matashi ɗan TikTok wanda aka fi sani da Yaron Kano domin ƙin nuna amincewarta dangane da raɗe-raɗin auren da ake tunani sun ɗaura a shafukan na sada zumunta wato TikTok. Ana zargin matashin ne da ɗaura aure ba tare da sahalewar wasu daga cikin ɓangaren iyayen amarya ba da kuma iyayen shi angon. Hukumar ta ci ƙudurin hukunta yaron hukunci mai tsanani kan yadda ta ga idan aka ci gaba da zuba ido hakan na faruwa za a dinga samun irin haka ba tare da sahalewar iyaye ba. Ku dai masu saurare ku ƙara gyara zama tsaf domin jin cikakken abin da muke ɗauke da shi akan wannan labarin. Kawai idan wannan ne farkon zuwan ku to ku daure ku danna subscribing kana ku taɓa alamar ƙararrawa. Domin jin cikakken abin da muka zo da shi sai ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyon don jin cikakken abin da muke ɗauke da shi dangane da wannan labarin na wannan matashi. Kuma kuna da damar bayyana ra'ayoyinku dangane da jin wannan bayanin. Za ku bayyana mana ra'ayoyinku, za mu kalli ra'ayinku daban-daban dangane da jin wannan bayanin, ku dai ku biyo mu. Sai gashi mun ga inda mutane da dama ke cewa a gaskiya daman ya kamata a kama wannan yaron a hukunta shi yanda yake bidiyoyi da yarinyar mai suna Ummita. Suna aikata bidiyoyi ne irin wanda bai kamata ba a kuma cikin hotel da inda bai dace ba. Suna aikata wannan bidiyoyin ne a matsayin content creator. Lallai dai hukumar ta ci ƙudurin hukunta wannan yaron kan yadda hukumar ita ma ta kalli bidiyoyin da yaron yake gabatarwa. Inda a da dai ba haka aka san yaron ba, jama'a da dama suna ta yi ikirarin cewa wannan yaron ya ɓata kanshi sakamakon cewa a da ba haka aka san shi ba. Ya fito social media da farko yana tunatarwa da wa'azarwa da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda wasu suke cewa ya ɓata rawarsa da tsalle, sai gashi a ƙarshe kuma zai dawo ya dinga irin wannan mummunan kwantan ɗin da bai dace ba. Duk wanda aka gan shi yana aikata irin wannan kwantan ɗin dai an san ba mutumin kirki ba ne, amma shi kuma yaron da aka sani yana kawo ingantattun hadisan manzon Allah, ta ya za a ya dawo yana aikata irin wannan ta'asar. A lokacin da yaron yake a gaban hukumar Hisba bayan sun tambaye shi menene manufarsa na yin wannan kwantan ɗin, Yaron Kano ya bayyana wa hukumar cewa yanzu shi kuɗi yake nema, shi yasa yake aikata wannan kwantan ɗin ta hanyar Facebook, inda hukumar ta ce za ta ba shi abin yi domin ganin ta hukunta shi amma sai ya daina wannan ayyukan.